barkanmu da warhaka. Yau za mu kawo muku bayani ne akan yadda za ku ƙirƙiri QR code a wayarku ta Android. Ba tare da ɓata lokaci ba, yanzu zan ajiye muku link da wajen description ma, za mu shiga browser ne yanzu. Bayan mun shigo, sai mu danna mu rubuta QR. Yawwa, kun ga sunan ma ya fito a sama, zan ajiye muku link da wajen description. Kawai sai mu yi searching nashi. Network ne don yi wannan nashi yana so, amma gashi yana shigowa. Network din nan yana da ɗan matsala. Bara mu jira mu duba, za mu je mu dawo. Yawwa, kun ga yanzu yana wucewa. Yawwa, da zarar ya shigo nan shine picture nashi. Kun ga a nan saman za ku iya lura akwai URL. Kawai da zarar kun shigo nan, kawai ba buƙatar waƴannan abubuwan da za ku iya, abubuwan da ake sa QR code ɗin kenan. To sai mu sa a ƙasan nan inda aka rubuta enter your website or text. Sai mu rubuta abin da muke son mu rubuta. Mu za mu fara ne da sunan channel namu. Za mu fara da website ne kawai. .com. Yawwa, daga nan kawai sai za mu danna inda aka rubuta generate QR code. Yawwa, to daga nan za ku iya canja frame nashi. Frame wato yanayin shi a saman nan kun ga, ko kuma za ku iya canza color nashi ma, shape color. Ko kuma za ku iya saka logo a ciki. Bara mu shiga na uku mu gani. Yawwa, kawai da muku. To daga nan kawai, yawwa, za ku iya danna wannan inda aka rubuta download. Bara mu nuna muku yanzu. Yawwa, nan gurin. To daga nan idan kuka danna nan wajen zai kai ku wajen downloading direct. To shi da kanshi ma zai fara, bari in ya fara zan nuna muku inda ya fara downloading shi kaɗai. Yawwa, sai a danna download. To daga nan ya sauka, bara mu shiga mu duba. Yawwa, kun ga yayi. To kar ku damu, nan gaba zan nuna muku yadda za mu duba kowane QR code, za mu duba link ko menene ma aka saka a ciki, wanda zai kai ku direct. Mun gode.